أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه المستحق لجميع أنواع العبادة ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من جيش السماء ومن نور الشمس والهواء فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين اللهم سلم وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا وتوبير قوات الرمضان هجرا من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم دبوديا دبودة تلاتين نترى yayin daidai da 21 ga watan 5 shekara 2018 a wannan masallaci Masjidul Imam Al-Bukhari a wannan layi na Sheikh Abdullah Fodi Road a karkashin wannan gada ta Alu a cikin wannan gari na Sakkwato binnin Shehu Allah ka ji kan Shehu Allah kai masa rahama inda muke gabatar da tafsirin Al-Qur'ani muna cikin suratul Nisa'i jiya mun tsaya a aya ta 69 yau za mu tashi a aya ta 70 zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima akramakallahu bismillah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim zalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima وجيء إلى أن أمنتابا من فسر آية ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا كوكتو يا كو أتو إن نسوني أبو كنت في رمتهم الله كسام لك سي الله يكتو ذلك ونفع ذلك الفضل ونمو تفللات من الله دك وجن الله wa kafa billahi ya isu ga Allah ya zamanto aliman masani akan kowane irin abu zadin ismul ishara ne suna ne na nuna abu mabniun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada allamu ko kace lamul buul ko lamul i'timar ko lamul imar wato mabniun ala kasri wal khafu wato damirul khitam zalika da haka wajen abin da ya shafi wato khabar na shi zalika kasancewarsa mubtada malamai sun yi maganganu da dama wasu suka ce al-fadlu din shine khabar na ainihin wato mubtada din minallahi al-jar wal-majrur sai zamanto wato shine hal wasu suka ce a'a zalika din kasance wasa shine ismul ishara mabnin ala sukuni fi mahall rafin mubtada to wa huwa mubdal minhu al fadlu sai zaman to shine badal mun san badal da kuma anwa na badal shine a kawo abubuwa guda biyu na farkon shine nabiyin nabiyin kuma shine na farkon kaman a ce qala al imamu maliku wane ne al imamu shine maliku waye maliku shine al imamu da kan an dauki wannan zalikal fadlu sai da ma al fadlu shine zalika zalika shine al fadlu akwai wanda suka ce a'a anan wajen zalika din kasancewar sa mubtada wato bayan kasancewar sa ainihin wato mubtada a wannan ainihin wato matakin ke zai zamanto wa huwa man'ul al fadlu sai da manto shine sifa nashi wato sifa da mausuf ne sai da manto minallahi aljar wal majru sai da manto yana da ta'alluki da khabar da aka shafi kamar yadda muka sani
mafi yawanci idan aka samu mubtada ya tsayu a matsayin khabar to shubuhu jumla zai zamanto yana da ta'alluki da wato khabar din da aka shafe shi yasa zai zamanto sai dai a kaddara taqdiruhu sabitun aw ka'inun aw mustaqirun dan haka zai zamanto zalikal fadlu minallahi sabitun aw ka'inun aw mustaqirun ibn malik a cikin alfiya yana cewa akhbaru bi zarfi naw bi harfi jarrin nawi na ma'anan ka'inin aw mustaqir dan haka wannan shine dan haka zalikal fadlu wannan falala ce kuma minallahi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala dan haka malamai suka ce wal fawzu bi tilkal manzilati al azima samun wancan babbar rabon da aka yi magana min murafaqatin nabiyina a ce Allah yayi maka gaman katar a alkiyama abokan tafiyarka sune annabawa washuhada da shahidai ko wasiddiqina washuhada wassalihina to huwa fadlun minallahi wannan falala ce daga wajen Allah wa huwa alladhi ahalahum lidhalika shi Allah shi ya cancantarwa wa'anda suka samu kansu a wannan matsayin da wannan matsayin walam yassilu bi a'malihim ba su kai wannan matakin da tsantsagoran zunzurutun ainihin wato aikin su ba wasu malamai suka ce zalikal fadlu alladhi a'tal madhkurina abinda aka ba su wa'annan wa'anda aka ambata to falala ce daga wajen Allah subhanahu wata'ala wa kafa billahi alima Allah kuma ya isa ya zamanto masani ga dukkan niyyar da kowa ke cikin zuciyarsa anan wajen niyyar ka ta kware ka zo karatu ba ta kware bace duk abin da ka zo da shi ba wanda Allah bai san me ya kunshe ba kafin ya tsawo babu shi yasa yake zalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima ya tabbata a cikin aljami'u li ahkamil qur'an na al-imam al-qurtubi yace zalikal fadlu minallahi shine akbar Allah akbara ta'ala annahu lam yanalu ad-darajata Allah ya bada labari cewa mutane ba za su samu wannan darajar ba bi ta'atihim bal naluha bi fadlillahi tabaraka wa ta'ala wa karamihi a suna samun shi ne da falalan Allah subhanahu wa ta'ala idan ka ganka da imani falala ce in ka ganka kana bauta ma Allah akan tauhidi falala ce ko kuwa to haka ma shiga aljanna bai yi wasi da falalan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a cikin aljami'u almusnad as-sahih almukhtasar min umur rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi wanda littafin al-imam al-bukhari ke da ya kawo babu tamannil babu wato tamannil marid al-maut babin da ke magana mamaci ya hukunci ko mara lafiya ya hukunci ko ya gurin ina ma Allah ya sa ya mutu ya kawo hadisi daga az-zuhri yace akhbarani abu ubaida maula abdurrahman bin auf anna aba hurayra ta qala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naji annabi yana cewa lan yudkhila ahadan amaluhu aljannata babu wani daga cikin mutanen duniya da ya isa tsantsagoran zunzurutun aikin da yi yasa saboda cancantar aikin Allah ya shigar da shi aljanna qalu sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah ko kai ne qala sai annabi yace wala ana hanni illa an yatagammadi annabi illa an yatagammadani Allah bi rahmatin ko bi fadlin wa rahmatin sai idan Allah ya lullube ni da rahamarsa da kuma falalarsa dan haka annabi yace fasaddidu wa qaribu wala yatamanniyanna ahadukum al-maut fa in imma muhsinan fala'allahu yazdada khairan kada ɗayanku ya shiga bala'i yace to Allah ya sa ya mutu wai zai huta wai ya faɗa man aka tafi lahira ba imani ana huta ba gara bala'in da kake ciki a nan duniya ba yafi ma sauki dan haka in kai mutumin kirki ne to zaka ƙara aiki in kuma mutum yana aiki mara kyau ne to ba mamaki tsawaita rayuwar shi Allah madaukakin sarki sai ya masa tawfiki sai ya tuba haka nan wato al-imamu muslim shi ma ya kawo babul qasdi wal mudawamati ala al-amali hadisin abu huraira haka annabi ya ƙara cewa lan yunjiya ahadun minkum amaluhu
ولن ينجي أحدا منكم عمله لا ينكو أيكين شبذي قيلة الدشيبا دقوتا قالوا ولا أنت يا رسول الله النبي يتسي ولا أنا إلا أن يتجمد إلا أن يتجمدني الله برحمة سيدا الله مدك كنسركيا للبيني درهما أما تارد هكيتي سددوا وقاربوا وقدوا وروهوا وشيء من الدرجة والقصد القصد تبلغ هكا النبي يتي وكسان تأيكين الهيري وكتن تا sannan duk abin da aka ce wannan aiki ne na da'a ga Allah ku yi iya kokarin ku zamanto ku ne yan gaba gaba anan saboda za a je za a hausa radi gurgurdan yadda a duniya idan an ce a tashi ai aiki mutane suka zama yan gaba gaba to gurgurdan yanda in an zo wuce za ka zama yan gaba gaba gurgurdan yadda anan duniya ka zama dan baya baya to haka ma a can lahira za ka zama me dan baya baya dan wa ma wato ubangiji bai zalunci Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yuzlimu mithqala zarra yanzu ba zai yi ba ka je cikin damunan nan ka shuka gero kawai kana zaune sai ka da an ce farashin shinkafa ya tashi lokacin girbin gero ya yi sai ka ɗe buhuhuna ka tafi gona ka kalli gero ka ce gero idan Allah ka taimaka ka juye duk yadda za ka zama shinkafa saboda ka ga farashin shinkafa ya kai shi zai yi abinda ka shuka shi zaka girba a gonar ba man ya amal min qala zarratan khairan yara yana nan sannan ya tabbata a cikin littafin al-Imam Muslim ya kawo babu lan yadkhula ahadan ahadun al-jannata bi amalihi bal bi rahmatillahi ta'ala babin da zai magana cewa ba wanda tsantsagwarin zunzurutun aikin shi zai shigar da shi aljanna sai da rahamar Allah madaukakin sarki sai da rahama to shi yasa yanzu inda a ce kowanne a cikin mu nan a dauko ni'ima kwaya ɗaya kadai da Allah ya yi masa a rayuwarsa ta duniya a auna ta da aikin da yi to ba sa ba ci kuzi yanzu nan kowa da yake bubbuɗe idan sai yana wulkitawa yana kallo dan Allah nawa aka ba Allah ake kallon da yau za a ce wannan kallon da ake yi nagarin nan kowa an danka kallon a hannun wata kamfanin sadarwa ita ce yanzu za ta ba da dama ka bude idan kaka kalla ko ka rufe in ka yi caji ka kalla in baka yi caji ba ta kulle idan dan Allah daga yanzu zuwa wayewar gari zuwa sati ɗaya mai zai fara a garin nan kaga sai da hali sai shi yasa Allah yace kalla lamma ya qadi ma amara kowane mutum sai ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah bai gama aikin da Allah ya sashi ba idan yanzu aka kira ka kai kafinta ne aka ce ka zo ka buga masallacin nan kwano za a baka naira 500 sai ka zo kai sati ɗaya wata ɗaya ka kasa ƙarasa aikin to tunda ka kasa ƙarasa aikin tunda baka gama ba tsakani da Allah ka tantance a biya ka idan wanda suka dauko ka aikin an yi cewa za su baka naira 500 tare da ka kasa ƙarasa aikin kuma suka dauki 500 din suka baka falala suka yi maka ko ba falala ba ce to kowa kuma haka zai yi sai ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah aikin da Allah madaukakin sarki ya saka baka gama ba kuma shi abin da ya alƙawari zai baka a lahira ba zai fasa ba sai ya bayar wannan falala ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala to shi yasa zamu ga falala a cikin Qur'ani tana zuwa a matakai daban-daban na farko shine halitta dan adam da yi masa sura mai kyau falala ne Allah ya ce wal qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila fifita wadda Allah ya yi wa dan adam akan sauran halittu falala ce ko ba falala ba ce tsakanin ku da Allah yanzu a cikin mu nan nawa muka ba Allah ya fifita mu dangane da ragowar dabbobin da ke doron duniya nawa aka ba shi babu ko shi inda Allah ya gana ma da tun an yi karago ka dade a tukunya wallahi ba haka bane to wannan shine abu na farko
sannan fadli qaumin ala akharin fil manzilati wal martabati, Allah ya fifita sashin wasu mutane akan wasu wajen matsayi da daraja. Shi yasa Ramadi yana cewa ya bani Isra'il kuru ni imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamina, nina na fifita ku akan talikan duniya. Sannan falala ta annabta da ilimi falala ne. Allah ya ce wa laqad atayna dauda wa sulaymana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Sannan falala ta mu'jiza da karama shi ma falala ne. Allah ya ce wa laqad atayna dauda minna fadla ya jibal awwabi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu alhadid. Sannan falalar Allah ne da ya annabawa sai kaga ya dora wani sai yi wani. Allah ya ce tilkar rusul sai ce faddalna ba'dahum, wayancan manzanni ne na Allah mun dora wani yana saman wani a wajen daraja, kamar yadda ya ce wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Allah ya ce mu muka fifita sashin annabawa akan ainihin wato annaba. Sannan mutane su yi abu ya cancanta a yi musu azaba, amma Allah ya jinkirta abin ya ki musu azaba lokacin da suka yi abin, shi ma falala ne. Shi yasa za mu samu Allah yana cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattu fihi azabun azim. Ba dan falalan Allah da rahmar Allah ba, da da mutane sun yi abu na sako to yanzu za su ga sakamakon, amma Allah madaukakin sarki bai. Sannan falala wajen ƙarin ainihin wato sakamako da kuma karamci, wannan yana daga ciki shine la Allah ya alama ahlul kitab Allah yaqdiruna ala shay'in min fadlillahi wa anna al fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha'u wallahu zul fadl al azim. Sannan falala ta kudi da ni'ima, falala ce. Allah ya ce wa minhum man ahada Allah, daga cikin mutane akwai wanda ya ma Allah alƙawari, yace la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu biha, lokacin da Allah ya madaukakin sarki ya ba su bakhilu bihi wa tawallaw wa hum muqriduna, da Allah ya ba su falala ta dukiya shikenan. Kenan ashe in ka ganka da dukiya mai kike falala shi. Allah ya ga dama yi maka kakka dauka cewa ko wata tsiya ce a cancantar ka da ragowar mutane, shi yasa kai ka samu saura ba su samu ba, ba haka abin yake ba. Shi yasa Annabi Sulaimanu lokacin da ya miƙe a cikin majalisar shi yace ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai je zo min gadan sarautar nan da matan nan take takama da shi kafin ta zo ta miƙa wuya. Qala ifritun min aljinn, sai wani matashi ya miƙe cikin matasan aljanu shine ifritu, yace ana ati ka bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alayhi laqawiyun amin, ni zan iya zuwa in dauko gadan tafiya ta kai wata daya, amma gabanin ka gama sauraron kararrakin mutane da yin hukunci daga awa biyu zuwa uku. Wa qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wanda yake a wajen shi akwai ilimin littafi, yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, wannan ya bata lokaci ni zan iya dauko gadan kafin ka bude idan ka rufe. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, Annabi Sulaiman yana bude idan shi ga gadan an kawo, sai yace qala hadha min fadli, wannan falala ce daga wajen Ubangiji na, kuma yayi ne liyabluwani a ashkur am akfur, Allah ya yi ne dai ya jarrabe ni ya gani zan gode masa ko zan butulce masa. To wannan yana daga ciki. Sannan fadlul birri was sadaqa, falala ta da'a ga Allah da kuma yin sadaqa. Shi yasa yace ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un 'alim. Sannan fadlur rijali, falalar mazaji akan mata bil-aqli, ta hanyar hankali wal-ilmi wad-dini wash-shaja'a, da ilimi da addini da jarumta da shugabanci da ainihin wato zama komandoji a wajen yaƙi da shahada, da yadda Allah ya fifita mazan da matan wajen gado da wajen abin da ya shafi khitaba. Wannan fifitawar da Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'di, nawa ka ba Allah da yayi ka sai dauka yace kuma kai kana samanta, nawa ka bashi. Falala ce daga gurin Allah kawai, yace namiji ya buwa
in ba haka ba sai ce duk dai ne kuma ba yadda zaka yi ba yadda ka iya to sannan akwai falala ta annabta da manzanci Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadli al'azim sannan mutane idan suka ji yaki su samu babbar rabo da ganima shi ma Allah ya kira shi falala yace fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yansasunsu sannan al-ghazwu wal mujahada shi ma falala ne kamar yadda zamu tarar wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina sannan al-gina wan ni'ma wadata da ni'ma shi ma falala ne wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi Allah shi ya fifita sashi akan sashi a wajen arziki sannan faddul kasbi wat tijara falala ta abin da ya shafi neman abinci da kasuwanci yace laysa alaikum junahun an tamtabu fadlan min rabbikum ba laifi kowa ya tashi yaje nemi kenan gari ya waye ka fita kaje ka samu falala ce daga wajen wa falala ce daga wajen Allah subhanahu wataala shi yasa zamu ji yana cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min kowa ya je ya nemo daga falala Allah kenan ka fita kudi ka samu falala ce daga wajen wa amma ba kowa ke gane cewa ya fita ya je ya nemo ya samu ba ma cewa wannan falala ce daga wajen Allah subhanahu wataala sannan akwai al-ikhtiyaru wal maziyya a zabe ka ya zamanto ka bambanta da ragowar mutane falala ce shi yasa zamu tarar da aya nan gaba Allah ya ce wa annabi wa kana fadlullahi alayka azima falalan Allah akan ka tana da ainihin wato girma sannan fadlul qabulut taubatu wal inaba falala ta tuba da komawa zuwa ga Allah shine walawla fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah raufur rahim sannan akwai falala ta amsa addu'a idan mutane na buƙatar abu a wajen Allah ka nema yayi maka a lokacin da buƙata ta taso maka wannan shi ma falala ne shi yasa yace wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din lirrijali nasibun mimma kasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma kasabna sai yace was'alullaha min fadlihi quru ya Allah daga falalansa sannan akwai falala ta ainihin wato al-qurba wal-liqa war-ru'ya falala ta kusanci da haduwa da kuma gani Allah ya faɗa ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira sannan al-islam da as-sunna da at-tauhid da al-ma'rifatu dukkan su wa'annan falala ne daga wajen Allah subhanahu wataala dan haka in kaga ka gane addini to ka yadda fahimtar kaga addini falala ce daga wajen Allah kakkare wadore kanka ka rudu ka dauka cewa cancantar ka ce ta saka gane ba haka abin yake ba Allah ta'ala ya ainihin wato shiryar da mu dan haka duka sai mu yadda cewa wannan falala ce shi yasa ya rufe ayat da waqafa billahi alima Allah madaukakin sarki ya iza mazo masani da niyyar da kowa yake da shi aya ta gaba yace ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhal ladina amanu qumu hisrakum fanfiru qubat qumu hisrakum fanfiru qubat aw anfiru jami'a Allah ta'ala yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuke da imani kudu hizarakum kulikita kakandang idan kun tashi fanfuru subatin watu kuputa kule kuna ainihin watu lede kuwa jinyaki awanfiru jami'a ku kun tashi kuputa gabaki dia wanna ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya wanna magana al-imamu al-qurtubi atikin al-jami'u li-akamil qur'an yake cewa hadha khitabun lil-mu'minina al-mukhlisina wannan magana Allah yake da masu imani masu ikhlasi min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam daga cikin ko wannan al'ummata annabi wa amara lahum bil jihad al kufari da umarni gare su ta hanyar yaki kafirai wal khuruj fi sabilillah kuma su fita dan addinin Allah ya daga wa himayati shar'i da kuma kariya ga shari'ar musulunci yaje wajhun nazm wal ittisal fuska na tsari da kuma saduwar wannan ayarin bima qablu da abin da ke gaba annahu lamma zakara ta'ata llahi yayin da Allah a baya ambata cewa dole ai da'a gare shi sannan wa ta'atar rasul dole kuma ai da'a ga annabi Muhammad amara ahli ta'ati bil qiyam bi ihya'i dinihi
to sai Allah ya umarci masu yin da'a ga Allah da Annabi da su laya addinin shi sannan wa ilahi da'awatihi sannan su kuma raya da'awar shi wa amarahum Allah yaktahimu ala aduhum ala jahalati sannan Allah ya umarni yace kada ku je ku afkawa makiyanku ta hanyar rashin sani hatta ya ta'assasu ila ma indahu sai kun yi bincike me yake wajen su wani shiri suke da shi wani tanadi suke da shi wa ya'lamu kayfa yurduna alaihim kusan inda a kawo muku hari ta ina za ku mayar da martani yace fadhalika asbatu lahum to wannan shine abinda ya fi tabbatuwa ga su masu imani shi yasa zamu ga matsalar kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillahi to ba fa koyaushe ake aiki da wannan ba fa idan aka ɗibi mutum 2000 za su tafi yaƙi a ka'ida tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ayyuhan nabiyyu haridil mu'minina 'alal qital in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 idan an samu mutum 20 a cikin ku masu haƙuri to za su buga da mutum 200 kowane musulmi to zai buga da mutum 10 daga cikin kafirai ka kalli wasu daka da kan annan ka gani wani da cecin annan da ka ganin din shi kawai ya cinye ka sannan an ce sai ka buga da irin su guda 10 in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakum minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahun sai Allah ya ce al'ana kaffafa Allahu anku Allah ya sauƙaƙa muku saboda wa alima anna fikum du'afa ya san akwai masu rauni a cikin ku in yakum minkum 100 sabiratin yaghlibu 200 idan an samu mutum 100 masu haƙuri to za su buga da mutum 500 sai aka zabge daga mutum 10 sai ya dawo mutum 2 an cire mutum 8 in ba haka ba kai kaɗai yanzu aka ce sai ka buga da mutum 10 anna kaga akwai matsala ne kuma kana guduwa ka jiyo ka dawo da fushin Allah to Allah ya ce ya sassauta to inda za mu za a fita yawan musulmi mutum 1000 ne idan yawan wanda ba musulmi ba ya kai 2000 to a tsaya saboda kowane mutum daya zai buga da mutum 2 amma idan adadin musulmi 1000 ne adadin kafirai ya kai 3000 to anan gurin ba za a tsaya a ce to kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillahi ba a ganganci ne sai a san yadda za a yi in kwamandan mai wayo ne yadda zai janyo mutane a dawo gida a ruwa kaɗa shiri to shi yasa kake gani kaga kenan ko matsalar jihadin ne dole sai an shirya masa shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku inda kuka yi imani ya kawo ya harfu nida ayyu shine munada mabniun ala dhammi ko kace fi mahallin nasbin wa huwa man'ud ko huwa mubdal minhu alladhina ismu mawsulun mabniun ala al-fathi fi mahalli nasbin na'ad ko fi mahalli nasbin badal na ayyu to jumla ta amanu tunda fi'lun madin ne mabniun ala dhammi liittisalihi bi wawu al-jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il ita ce silatul mawsulin la mahalla laha min al-i'rab khuzu kuma ku riga fi'lu amrin ne umurni ne mabniun ala dhammi liittisalihi ko mabniun ala hasfin nun liittisalihi bi wawu al-jama'a wal wawu fi mahalli raf'in fa'il hidra shine maf'ulun bihi mansubun huwa mudafun wal kafu mudafun ilayhi khuzu hidrakum kuriki taka dan dan da haka malamai suka ce wa lafzu khuzu lafazin khuzu da aka yi amfani da shi anan wajen isti'aratu isti'ara ne mun san isti'ara a babin balaga akwai isti'ara makniya akwai isti'ara tasrihiya da makamantansu shine lima'ana shiddatil hadari wa mulazamatihi shine kuliki taka tsantsan mai tsanani da kuma lizimtar taka tsantsan din li'anna haqiqatul akhdhi domin haqiqanin rukun abu tanawalu shay'i alladhi kana ba'idan anka in aka ce ka rike abu to ana faɗa maka abinda koda yana da nisa ne ka tashi ka san yadda zaka yi ka kama abin ka rike wannan abin walamma kana nisyanu wal ghafalatu yayin da ya zama mantuwa
da rabkanuwa yushbihanal buda suna yin kama da abin da yake da nisa wal ilqa kana tadhakkur wa tayaqud yushbihan akhra shay'i ba'da ilqa'i sai zaman to wato in an ce ka riki abu kaman farkar da kai ne sannan suna da kamanceceniya da abin da yake ainihin wato karbar abin da yake an jefar da shi a ce ka kama wannan abin ka rige shi yasa zamu ga Allah yana cewa annabi khudhil afwa wa amuru bil urfi wa a'rid anil jahilina sannan wa'inda za a ba zakka ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanan lahum sannan haka Allah ya ce ya yahya khudhil kitaba biquwa wa atainahu alhukma sabiyya ya tabbata a cikin littafin at-tahrir wa tanwir na ibnu ashur yace wa laysa alhazr majadun fi istilahi domin akwai malaman da suka faɗi cewa alhazr anan wajen da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa shine wato ana nufin wato khudhu hijrakum ku riƙi takatsantsan ta hanyar rukan ainihin wato makami yace kama ya tawahamahu kathirun kama yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka yi wahano yace fa inna Allah ta'ala fil ayati al-ukhra domin Allah a wata ayat ta daban ya bambanta yace wa idza kuntum fihim fa aqimtu lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak waliya'khudhu aslihatahum فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم da haka sai yace Allah ya bambanta domin shi yana raddi ne akwai malaman da suka ce khudhu hidrakum alhidr anan da ma'anan ku zaman to kuna dauke da makami ko da yaushe da haka zamu ga Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir duka maganganun nan guda biyu ya kawo su sai yake fadan cewa fa atafa silaha alaihi sai Allah ya atafi sai da yace khudhu anan wajen wal ya'khudhu hidrahum sannan sai yace wa aslihatahum wanda yake nuna cewa al hidr daban sannan al asliha ainihin wato daban sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum in kana bikum adam min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum sai yace wa khudhu hijrakum inna allaha adda lil kafirina azaban muhina ku riki takatsantsan domin Allah yayi tattali wato na azaba ta wulakanci ga kafire to dan haka sai ya zamanto shi yana ganin cewa al hijr anan bai da alaka da abin da ya shafi makami dan Allah ya raba a waccan ayar guda biyu amma malamai da dama maganar da suka faɗa suka ce kalmar da take iya daukar abu guda biyu idan tazo ita kadai to ta kunshi daya idan ko tazo su biyu to dayan tana da ma'ana dayan ma tana da amana kamar yadda kalman al-islamu da al-imanu suke yawo a Qur'ani idan kalman al-imanu tazo ita kadai ta kunshi al-imanu da al-islamu idan kalman al-islamu tazo da al-imanu a hade to a lokacin sai ya zama to al-islamu yana daukar wata ma'ana sannan al-imanu yana daukar ne wata ainihin wato ma'ana amma babu korewa tsakani cewa yana daga cikin takatsantsan din da Allah ya ce kamar yadda ya faɗa a wasu ayoyin cewa waddal ladina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fi miluna alaikum mailatan wahida suna guri Allah ya ce jira kawo suke ku dan rabkana makamin da ke hannunku ku ajiye sai su muku kop daya zuwa dai inda Allah subhanahu wataala amma dai galibin ayoyin Qur'ani idan suka yi maganar al-hazar to suna nufin ainihin wato takatsantsan ne akwai ayoyi guda biyu sun yi maganar at-ta'ziru wanda shi kuma wannan gargadi ne saboda daga hazzar yuhazziru ne sai zaman to mazzararsa shine at-ta'zir Allah ya ce mana la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء الا ان تتقوا منهم تقى سيئ ويحذركم الله
nafsa Allah yana muku gargadi dangane da ainihin wato ransa sannan yace yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida sai yace wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa da haka sai ya zamanto mazdar nina wato hazzar yuhadhdhiru mazdarin sai ya zama ta'dhir wannan gargadi ne amma in ba haka ba duk inda yazo a cikin qur'ani to zaka ga ana maganar taka tsantsan ne ya ce wa alamu annallaha ya'lamu ma fi anfusikum sai yace fahdaru wa alamu annallaha ghafurur rahim sannan yace alam tara ilal ladina kharaju min diyarihim wa hum ulufun sai yace hadaral maut saboda taka tsantsan akan mutuwa yasa suka fita daga ainihin wato gidajen su kamar yadda Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina ya ayyuhar rasulu لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولن تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماؤون للكذب أكالون للسحر سماؤون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا إن بباك وأنه كنتم باك to ku ta ka dan dan kada ku karbe shi haka Allah ya ce wa atiullahu wa atiur rasul wa hadaru wa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina albalagul mubin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kara fada yake cewa ya hadarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulubihim munafikai suna taka tsantsan kada a saukar da wata sura wacce za ta yi bayanin abin da ke cikin zuciyar su Allah ya ce ulistahadhu inna Allaha mukhrijum ma ta'dharu ku ci gaba da izgili amma duk abin da kuke ta taka dan akan shi na izgili da kuke ga addini Allah sai ya fito da wannan abu sannan Allah ya ce wa ma kanal mu'minun liyanfiru kafa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din walyunziru qawmahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharuna dan su yi ainihin wato taka dan sannan aka ya fada yace ulaikal ladina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna adaba inna adaba rabbika kana mahdura azabar ubangiji ta kasance taka dan ake yi da ita shi yasa fir'auna yake cewa inna la jami'un hadirun sannan Allah ya ce wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharu abinda suke taka dan kar ya faru Allah ya ce sai ya faru sannan ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada ya sabuna kullu sayhatin alayhim al'adu fahdharuhum sune makiya Allah ku taka tsantsan da su qatalahum Allah anna yufakun sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu cikin ƴaƴan da kuke haifa da matan da kuke zuwa ku je ku auro Allah ya ce to ku yi hankali a cikin su ku yi taka tsantsan akwai makiyan ku Allah madaukakin sarki ya dare mai kiyaye to dan haka wannan shine wa ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum ku riki taka dan sanda za ku fita jihadin yada addinin Allah to dole sai kun yi bincike kun san adadi na makiya kun san ta ina za a biyo ba haka kai ake ba shi yasa jihadi ba abu bane na wasa su Shehu Usmanu Allah ya ji kansu bala'i kan a duniya sun gama ganin shi Allah ya sa iya karshen abin kenan sai kai karatu ka karanta littattafan su zaka gane irin bala'in nan da suka gani kafin addini ya tabbata a nan kasar kar kowa yana ka tashi kawai dan tamori dan tayi dadi kawai abin da ya maka ka dauka abin da bai maka ba ka ainihin wato aje dan haka famturu subatin dan haka malami suka ce famturu subatin aw famturu jami'a wannan taqri'un ni an akhdhal hadari wannan ƙara kwankwasawa ake dangane da surkita ka dan li'annahum idza akhadhu hijrahum tahayyaru asalibal qitali ko takhayyaru idan musulmi suna taka dan kan abu dole zai zamanto suna da uslubi daban-daban wajen abin da ya shafi yaqi bihasbi halil adub wajen yadda halin makiya yake shi yasa zamu ga annabi yaqub lokacin da ƴaƴan shi zasu tafi yace musu wa qala ya bani la tadkhulu min babin wahid sai yace musu wa dakhulu min abwabin kar ku shiga ta kofa daya ku shigo ta kofofi da yawa mu ma yanzu haka ake buƙatar harkar addini sai mun shiga ta kowace kofa
da annabi ya ga dama duk sahabbai in yana so ya dora su kan munbari su zama masu wa'azi zai iya amma bai yi ba saboda dan an nuna maka cewa kowa a addinin nan da irin gudunmuwar da zai iya ba addini kuma in yayi ta da kyakkyawan niyya kuma Allah ya kai shi aljanna ta wannan hanya wani dan agaji ne wani mai daukar karatu ne ko wani kaza ne wani kaza ne wani dan sanda ne wani soja ne wani kai an shirye wani abu wanda za a cuci addini a waje sai zo ya sanar da mu sai a dauke mataki kaga shigar da aka yi ta kofofi daban-daban yayi amfani wannan abu wanfiru jami bi ma'ana shine ukhrudu lil harabi ku fita zuwa ga yaki da haka masdar ne na annafaru bi khilafi nafara yanfiru bidambi shi wannan mudari'in sa ko masdarin sa shine annafur suna da bambanci annafaru shine fita annufur to wannan kuma ainihin wato qurani sabanin su kenan al-imam al-mufassirin al-imam ibn jarir at-tabari yace wa hiya jam'u subtun was-subtu yace al-asabatu sune jama'a yace wa ma'anal kalam fanfiru ila aduyukum jama'atan ba'da jama'atin mutasallihina ku fita zuwa ga makiyan ku yace jama'a bayan jama'a sannan kuna dauke da makami sannan ya kawo baiti cewa qad aghdu ala subutin kiramin nashawa wajidina lima nashawu sannan subatin shine jama'atin mutalahiqatin yatlu ba'daha ba'd jama'at da wannan idan ta tafi sannan akwai wata jama'a tana bi ainihin wato a bayan ta ko saraya mutafarriqina sariyatan ba'da sariyatin wato runduna ta yaki dukkan rundunar da annabi Muhammad bai cikin ta ita ake ce mata saraya to wannan tana biye bayan wannan wasu batu jama'atin fi tafriqatin wahida wahidatuha shine subtu shine subtu al-imam al-qurtubi yace ma'anahu shine al-jayshu al-kasifu rinduna mai kauri mai yawa wacce take fita ma'ar rasuli tare da annabi qala ibn abbas wa ghayruhu wala takhruju saraya ba yadda za a tura wata runduna ta yaki illa bi idnil imam sai da izinin shugaba li yakuna mutajassisan lahu dan shi shugaban ya zama yana bincike akan rundunar da ya tura adadan min wara'ihim wa rubbama hataju ila dar'ihi saboda shi shugaba ya dinga binciken jama'ar da ya tura domin ba mamaki a tura mutane ya zamanto suna buƙatar taimako bayan sun tafi to kaga wannan me yake nuna maka wannan jihadin da Allah ke magana anan jihadin talabi ne ba jihadin difa'i ma shi kuma wannan jihadin ba a yin shi dole sai da imam shugaba sai an samu shugaba shi yasa nace akwai ganganci yanzu ƙananan yara da suke buƙatar su karatu in ka dauko wata fatawa gamida mai zurfi ka baje ta kace su warware ta to sai dai a fara dubo-dubo to waye mamalan din a cikin mu wai su ne za su yi fatawa su ce wai lokacin jihadi ya yi wannan mugun ganganci ne ɗaya kenan sai an samu imam shugaba yanzu waye shugaban da za a yi jihadin a ƙarƙashin shi waye shi duk shugaban da za a yi magana shugaban wata ƙungiya ne kuma wani ya yarda da shi wani ma bai yarda da shi ba ya za ka yi in an ce imam din nan shine ba wai ana nufin limamin ungoko ba shi bane imam din ba a'a imamin mumakkanin da shaukati shugaba wanda yake yana da madafin iko a hannun shi yana da prison yana da sojoji yana da yan sanda yana da ikon ya ci a kamo a daure a kashe ba abin da zai faru shine imam din to yanzu waye imam din ai wani ya ɗin wuce a ce shugaban ƙasa ne ba ka gani yadda wasu ke ɗine mai a ƙasar suna an taya mai muguwar addu'a ba ka gani ne in sarkin musulmi ma ya ba da sanarwa an ga wata mai alfarma to wani sai ce ai sarkin sakkwata ne ba ka ake cewa ba to ina imam ɗin kaga shi ne abu na farko na biyu sai an samu tamyizin sufufu an ware gagarin musulmi gagarin kafire sannan na uku sai an samu raya marfu'a tuta da gaggiya ta musulunci ga ta tana buga ina tutar take yanzu
ina aka ware yanzu ina ne garin kafare ina ne a Najeriya ina ne kasar kafare ina ne kasar musulmi sannan na hudu sai an samu tablighi da'awa mutanen da za ku je ku yake su sai an je an musu wa'azi tukunna sannan wa'azi da sharadin sa guda uku wanda za su yi wa'azi su san me za su yi wa'azi akan shi sannan suna da hikima sanya kowane abu inda ya dace a sashi sannan kuma za su yi wa'azin mai kyau idan aka je aka yi musu wa'azi suka ce ba za su musulunta ba sai ya ce to ku biya haraji idan suka ce sun yarda za su biya haraji to yanzu sun zama zummi sai ya ce to za su biya haraji za su zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci duk abin da ake ma ɗan ƙasa za a yi musu to yanzu haramun ne wani musulmi ya taɓa su idan suka ce ba za su yi musulunci ba ba za su biya haraji ba to za a yaƙe su ba dan sun ƙi musulunci ba saboda la ikraha fid din sai dan sun ƙi biyan mai haraji ko a Najeriya ko gwamnati na kulle mutane shago saboda haraji ba a yi ana yi to wannan fa su ne fa ƙa'idojin da ya kamata mutane su sani amma yanzu an zo an yamutsa addini da sunan jihadi har ya zamanto da an kira kalmar jihadi kawai mutane ɗauka suke kalma ce ta tashin hankali Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu Abul Fida Isma'il ibn Kasir yace ya amuru Allah ta'ala ibadahu almu'minina Allah yana umurtar bayinsa masu imani bi akhdhil hadri da su riƙi takatsantsan min aduhihim daga makiyansu wa hadha yalzimu at-ta'ahhub lahum bi i'dadil aslihati wal udadi wannan yace yana lazimta ga su masu imani dole su tattare tattali na makami na kayan yaki sannan tattali na adadi sannan wa taksirul adad bin nafar akwai sannan in za a fita dole a samu adadi masu yawa a fita fi sabilillahi yace subatin ay jama'atan ba'da jama'atin wa firqatan ba'da firqatin wa sariyatan ba'da sariyatin wa subatu jam'u subtin wa qad tujma'u subtu ala subulin haka al-imam ibn kasir ya fada ali ibn abi talha daga ibn abbas yace famfiru subatin shine usban ya'ani saraya mutafarriqina aw famfiru jami'an ya'ani kullukum wannan duka malamai suna wannan maganan ne dan musulmi kar su saki jiki su zauna komai zai iya faruwa a kowane lokaci da su dan arni ba shi da amana kamar yadda Sheikh Abdullah yake fada a cikin Tazyinul Waraqat yake cewa wala ta'amanu islama aw sulma kafirin bi sharqin wa garbin sai yace wa hasbukum masa yace kakku amince ma musuluntar kafiri ko sulhu da shi lokacin da kuke yaki da shi yace kakku amince da shi a gabacin duniya ko yammacin duniya yace kakku yadda yace ai wa hasbukum masa usman masa ya ishe ku wani sarki ne daga cikin sarakuna anan da ya ridda yazo ya hada kai da wasu mutane dan a yaki da awar shehu da karanta wasu shehu Allah ka ji kansu Allah kai musu rahama qatada da dahaq yake cewa wa ata al-qurasani wa muqatil bin ayyan wa qusayf al-jazari yake cewa kana wannan ainihin wato yake cewa rawa wa kada ruya an mujahid wa ikrama wa siddi haka aka ruwaito daga mujahid da ikrama da ainihin wato siddi to mun fada mun ci akwai bambanci tsakanin masdar na nafara an-nafru da kuma an-nufur shi yasa zamu ga qur'ani yakan kawo kalmomin wasu gurare kaman wa kana lahu samarun fa qala li sahibihi wa huwa yuhawiru ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara kaga nan nafaran shine jama'a kamar yadda Allah ya ce in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu da kuma qul uhiya ilayya anna wastama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan dole sai an samu nafar jama'a ne sannan ake samun famfiru ita jama'a za ta iya ainihin wato fita daga ciki dan haka da kuma Allah ya faɗa ya ce walaqad sarrafna fi hadha al-qur'ani liyadhakkaru amma wa ma yaziduhum illa nufura kun ganin nufur anan wato fi shine taba'udan wa i'radan an al-haqqi nisanta da gudu da kuma ainihin wato gaskiya kamar yadda yace waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu wa fi adhanihim wa qara wa idza dhakarta rabbaka fil qur'ani wa hadahu wallau ala adbarihim nufura
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا duka wannan yana nufin gudu ne ba jama'a bane kaman wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihdal humam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura haka Allah yace amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa bal laju fi utuin wa nufur thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aktsara nafira daka nafir anan shine mafi yawancin wanda zasu fita su je su yakin addini dan su kare addinin Allah to shi yasa zamu samu a suratu tauba Allah yana ce mana infiru khifafan wa thiqalan ku fita kuna masu nauyi ko marasa nauyi da cidanku da tsofaffinku dole a tashi a kare addini kamar yadda yace farihal mukallafuna bimaqalihim khilafa rasulillahi وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا هرما صنعت لا تنفروا بها إن تصور الله أنا ظافر لنا أتوى أبتا إلا الذي كان ولي أبتا الله يتيم قل نار أشد جهنم حرا قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يطهوا فالله جهنم تافتنني da sun san bala inda zasu je su tara in an ce mutane su fita aikin addini kowa sai ya noke yace shi ba shi da ainihin wato lokaci Allah madaukakin sarki ya sa mu dace al imam al bukhari ya kawo hadisi babu la ihillu al qital bi makkah babu da ke magana bi halatta yaki a makka ba da babu fadl al jihad was sayr sannan da babu wujubun nafiri wa ma yajibu min al jihad wan niyya da kuma babu la hijrata ba'da al fati da babu ismul ghadir lil fajir wal barr ya kawo hadisi daga mujahid daga dawus daga abdullahi dan abbas yace annabi yace sallallahu alaihi wasallama shine la hijrata ba'da al fati babu hijira bayan an bude makka musulmi ya tashi daga madina yace zai daga makka yace zai tafi ina babu hijira walakin jihadun wa niyya sai dai jihadi da niyya dan makka ta riga ta zama dole musulunci amma yace wa idastum firtum in aka ne muku fito to famfiru kuma ku fito dan yada aikin addinin Allah shi yasa zamu ga a suratu tauba Allah da yace ya ayyuhal ladina amanu sai yace malakum me ya same ku idza qila lakum infiru fi sabilillahi in aka ce muku ku fito ku bada gudunmuwan ku dan a yada addinin Allah Allah yace saqaltum ilal ard kowa sai kaga yana lokewa kowa yana ja da ba Allah yace to in kaga mutane in an ce su fito su bada gudunmuwa dan addinin Allah ya daga kowa na ja da ba to araditum bil hayatid dunya min al akhirah wannan hamza istifhamiya inkariya ce shin kun yarda da rayuwar duniya ne akan ta lahira to in kun amince mata Allah sai ya ce fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati wato rayuwar duniya fa ma mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil rayuwar duniya da lahira an kada su to jin dadi ne wanda yake qalil dan kalam kuma in kana so ka gane haka yanzu ka dauko mace idan kana son ta idan mace ta cika kyau a duniya to sai kaga ta cika matsala kuma saboda mata'ul dunya qalil kuma ka tambayi mafi yawancin wanda suke da mata masu masifar kyau ko san a cikin mata akwai matan da ake ce musu ganiya ita ce matan da ko daga kitchen ta fito ta gama aiki kana kallon ta zaka gane wannan cewa matar tana da kyau ganiya an fahimta hai to irin wannan matan ka tambayi masu matan mafi yawanci in dai kensu ya kai kyau to hakuri suke da matan saboda ta nan bangaren in ya kalli matsalolinta ta nan bangaren kuma in ya kalli kyantan taimar mishi shi ke nan in ma an bai laifi a baya to laifin shi ke nan ya yafi saboda kyanta wannan kenan idan kana buƙatar AC a mota in ana zafi ana buƙata amma da AC ya yi yawa matsala ko ba matsala ba matsala in ka cika cin abinci da yawa matsala da ka je asibiti likita ya ce ciwon koshi ya kama ka saboda haka yanzu da safe
sai ka fito ka danga gudu ko kuwa dole ka fito wai sai ka yi gudu ka hada gumi ka kona cholesterol in ba ka kona cholesterol ba matsala in kuma ka ci gaba da ibar dadin ba wannan gudun matsala saboda famama ta ulahati dunya fil akhirati illa qalil to haka in ka dauko abubuwa kai ta aunawa haka zaka yi ta ganin su haka za su ci gaba da tafiya shi yasa Allah ya ce illa tamturu in dai aka nemi ku fito ku ba addini gudunmuwa ba ku fitowa kowa zai noki Allah ya ce yu'adhibukum azaban aliman sai ya muku azaba azaba mai radadi sannan wa yastabdil qauman ghayrakum kuma kuna ji kuna kallo Allah ba zai kyala addini haka ba ko kai ko kana ji kana kallo in ka ki Allah ya kawo wanda yafi kai na sha fadawa mutane in ce duk wani mutum da yake ba addini gudunmawa mai kudi ne shi ko malami ne shi ko ma dan waye shi kada wani ya yaudare kan shi ya rode ga wayan shi yayi karfi ya kai matakin da in babu shi addinin Allah ba zai tafi ba daga ran da ka sa kanka wannan rudin to ka shiga matsala wanda yafi kowa daraja lamba ta daya shine Annabi Muhammad amma ka bincika a tarihi akwai guraren da addinin bai je ba sanda annabin yana dare sai da ya bar duniya sannan addinin ya je to da haka da an ana addini an fusa ka ka koma gefe ka ce ka fasa kana ji kana kallo sai Allah ya kawo wanda yafi ka sai a ci gaba da idan ba fasa za a yi ba lokaci yayi ko lokaci yayi to ana nuna lokaci yayi to dan haka in ka ganka kana ba addini gudunmawa kawai ka roki Allah ya baka sabati kuma kai dan Allah amma kakka yaudari cewa ka kai matakin da in baka addinin Allah to ba zai yiwu ba sai da kai wallahi ba wannan mutumin a doron kasa babu shi wallahi wanda wai in babu shi addinin Allah ya tsaya an daina babu shi wallahi kakka yaudari kanka wannan shine kiran da nake shi yasa da in kudi kake da shi da ka ja baya sai kaga Allah ya kawo wani wanda in an daga ka da kaddara ka da komai zai iya siya shi kuma lokacin yace harkar addinin yasa gaba ina take ya za a daita in karatu ne sai ga ko wani yana nan a gefe a lungu Allah ya boye shi ba wanda ya san da shi daga ran da ka ja baya saboda kana ganin kai karatu wuyan ka ya cika in ba kai addini ba zai ma sai Allah ya fito da shi kuma sai kaga babanka ne a gidan karatu Allah ne bai ga dama ya bayyana da shi ba irin wayannan kuma suna nan da yawa to shi yasa Allah yake wastabdil qauman ghayrakum sannan wala tadurruhu shay'a Allah zai canja wasu mutanen ba wanda yake sai ya cutar da Allah da komai Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki Allah ka azarta mu da yin addinin nan saboda neman yarda shi dan sarkin sunayensa abinda muka faɗa daidai Allah ka bamu lada wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi